Irosta jiya ka yi mana bayani yadda za mu sanya two-step verification akan WhatsApp. To ta yaya za mu kare Facebook ɗinmu daga masu kutse waɗanda suke sauya mutum suna akan Facebook? Kamar yadda muka yi muku bayani akan two-step verification akan WhatsApp. A Facebook ana kiransa da two-factor authenticator. Yauwa, ta yaya za mu yi amfani da shi? Da farko za ku buɗe Play Store akan wayarku. Sai ku sauke two-factor authenticator. Daga nan sai ku tafi kan Facebook. Ku buɗe settings, yana buɗewa za ku ga security and login. A nan ma za ku ga two-factor authenticator app wanda dama tuni kun sauke shi akan Play Store. Zai ba ku zaɓi ku yi amfani da app ko ku yi adin phone number inda za su turo muku da code wanda za ku yi attaching ɗinsa akan Facebook. Da zarar kun yi haka babu wanda zai muku kutse ko ya sauya muku suna akan Facebook. A gaskiya mun ji daɗi kuma mun gode da wannan jawabi domin ku na ga Auwalu sun masa kutse har sun sauya masa suna ya koma Oliba. Irosta TV 247, ku yi mana subscribing. Likey.